wanda aka turo mana takarda saboda haka da Allah ya ba kowa maka Christmas din shi kowa maka Christmas din shi ka kancin ya kuma kowa ya samu waje ya samu kancin ya duk wanda aka samu yana yawo bayan tsakiyar filin nan ba cikin mutane ba za su fitar da shi waje akwai jami'ai masu kewayawa magana a saurara za a yi dambe 3 minutes Toshako, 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 Tosh
nakasa muru ke kallo akwai point ba akwai point dai kuma ta wace one point ta dokoji wai na da Allah ka tabbata da dokoji wai shafan dokon aleda dokoji wai shafan dokon aleda dokoji wai ka sa karo ka dama ga irihu masu kamar aka ta sai irihu wallahi katamban nan sakani irihu la ilaha illallah muhammad la ilaha illallah yawwala la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah muti bi da rabbi ta sauru ku muti da rabbi baza fitin kare mai tsoro ko ya tsara ba zai kama ba baza fitin kare mai tsoro ko ya tsara ba zai kama ba baza fitin kare mai tsoro ko ya tsara ba zai kama ba la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah